وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka yan uwa musulmi ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 13 ga watan Rabiul Awwal, watan uku a wannan shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda mai gabatarwa ya shaida muku, ba a fayyace wata matashiyar magana da zan yi magana a kai ba, wato ni ne bisa ga zaɓi zan ga me ya dace in yi magana a kai. Irin wannan faɗakarwar ta fi kowace wahala, duk da cewa abu ne mai wahala sai da ka zo waje a ce yi magana akan kaza, to amma duk da haka ni a wurina ya fi wahala kuma a ce yi magana akan abin da ka ga dama. Wato kenan yanzu kawai sai abin da kwakwalwata ta iya tunowa cikin abin da zan faɗa, ba ni da wani rubutaccen abu, ba a shata mun filin da aka ce a cikinsa zan yi sukuwa ba. Yayan uwa, sanin mu ne cewa Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya turo shi domin ya zanto shine annabin ƙarshen zamani. Hikimar Allah ta gudana wajen turo annabawa zuwa ga garuruka daban-daban ko zuwa kabilu daban-daban, kowane annabi zuwa ga gari ko wani adadi na garuruka takaitattu, zuwa ga kabila ko wani adadi na kabilu takaitattu. Wannan ita ce sunnar Allah wajen turo annabawa, kamar yadda ya turo annabi Hudu alaihi salam zuwa ga Adawa. Ad kabila ce guda daya. Wa ila adin akahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Kamar kuma yadda Allah ya turo annabi Salihu alaihi salam zuwa ga Samudawa, wanda kabilar Samud ɗayan kabila ce. Aka turo annabi Salihu zuwa gare su kadai ba tare da ƙari ba. Wa ila Samuda akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Kamar kuma yadda Allah ya tura annabi Shu'aib alaihi salam zuwa ga Madiyana. Madiyan gari ne guda ɗaya, ba wani adadi na garuruka ba, ba wata shatin ƙasa mai faɗi ba. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azab yawmin muhit. Amma da Allah ya tashi turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai masa iyaka ba ta fuskar fadin ƙasa, ya turo shi zuwa ga duk duniya. Kamar yadda bai masa iyaka ba ta fuskar adadin kabilu, kamar a ce an turo shi zuwa ga Larabawa, ya turo shi zuwa ga dukkan jinsin mutane, kai ya turo shi zuwa ga jinsin mutum da na aljan gaba daya. Dukkan wani bil adama, fari ko baki, kowace nahiya yake a duniya, an turo manzon Allah ne zuwa gare shi. Dukkan wani aljan an turo manzon Allah ne zuwa gare shi. Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira walakinna aktharan nas la ya'lamun. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai domin ka zanto zuwa ga dukkan mutane gaba daya, kana mai bushara da gidan aljanna ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, kana mai gargadi da jan kunne da gidan wuta ga waɗanda suka saba. Sannan ba mu turo ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkan alam, ga dukkan duniya gaba daya.
wannan shi ya mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin shugaban annabawa gaba daya, tunda su an yi musu iyakoki zuwa ga inda aka turo su, shi ko ba a yi masa iyaka ba. An shata musu fadin ƙasa da za su je su isar da aiki, shi ko ba a yi masa iyaka ba zuwa ga dukkan duniya gaba daya sallallahu alaihi wa sallam. Kuma sanin mu ne cewa ita kanta annabtaka zaɓi ne na Allah. Allah ne yake zaɓar wanda ya so don ya sa shi annabi. Allah ne yake zaɓar wanda ya ga dama don ya maishe shi manzo. Yace Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin ina ya dace ya sanya manzancinsa ko aikensa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓar wanda ya so a cikin mutane dan ya mayar da su manzanni, kamar yadda shi ke zaɓar wanda ya so cikin mala'iku dan ya mayar da su su zanto manzanninsa, jakadu ‘yan aikensa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda wannan matsayi da yake da shi, sai ya zanto girman haƙƙinsa a kan mutanensa shi ne mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah. Akwai dangi na haƙƙoƙi da suka rataya a wuyan kowane mummuni game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinsa na mummuni ana bukatar ya tabbatar ya sauke wannan haƙƙi da Allah ya rataya a wuyansa. Haƙƙi na farko haƙƙin imani da shi, yin imani da manzon Allah a matsayinsa na cewa ɗan aike ne na Allah. Allah ya turo shi zuwa ga dukkan mutane da wannan gamamman sako zuwa ga dukkan duniya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa imani da shi da imani da manzan Allah ɗin a wani kaso na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda ya haɗa yi masa ɗa'a da yin ɗa'a ga manzan Allah a wani kaso na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ce ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. kalmar aminu billahi wa rasulihi umarni ne na ku yi imani da Allah sannan kuma ku yi imani da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan ya zama tilas yin imani da shi. Yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nufin al'amurra kamar haka. Abu na farko, yi masa da'a cikin duk abin da ya yi umarni da shi. Abu na biyu, gaskata dukkan abin da ya bada na labari. Abu na uku, hannuwa daga dukkan abin da ya hana. Abu na hudu, kada ka yadda ka bauta wa Allah da wani tsari na ibada wanda ba shi manzan Allah ya zo da shi ba. Tabbatar da ababen nan guda hudu, to ya tabbatar da imani da manzan Allah bisa ga hanyar da ta dace. Dukkan mutumin da aka samu cikas akan ɗaya cikin al'amuran nan guda hudu, imaninsa ya zama tawayayye da kusashe na kasashen imani, bai zama cikakken imani da manzan Allah ba. Gaskata shi cikin dukkan labarin da ya bayar, irin wanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma ko waɗanda a cikin hadisi kawai suka tabbata a matsayin labarai na mutan da manzan Allah ya faɗa. Cikin Alkur'ani ga kissar Adawa, ga ta Samudawa, ga ta Annabi Nuhu da jama'arsa, ga ta Annabi Musa da dan uwansa Harun a waje daya, Fir'auna da jama'a a gefe guda. Annabi Musa da Harun a waje daya, Banu Isra'ilawa daya gefen. Dukkan waɗannan kissoshi Allah ya ambace su cikin Alkur'ani. Ya kasa su a cikin surori daban-daban. Kamar suratul A'raf ta ambaci wani kaso na waɗannan kissoshi. Haka kuma suratul Yunus, haka suratul Shu'ara, haka suratul Taha. Duk waɗannan labarai ne waɗanda ababan sun faru in reality, ba wai tsarawa ba ne ko rubutawar marubuci ya kirkiri labari ya rubuta a matsayin Nobel don a karanta a ɗauke wa kai kewa. A'a, haqa'iq ne tarihiyya, tabbatattun abubuwa ne sun faru a tarihi, sun faru, Allah ya kawo su don ya kasance sun ƙari ɗan adam a rayuwarsa ta yau, domin tarihi shine maduban rayuwar ɗan adam. Ya ga mutumin da ya kirki a da irin sakamakonsa don ya kwaikwaye shi,
ya ga mutumin da ya munana a da ya ga mummunan sakamakon da ya ci karo da shi dan ya kauce wa irin wannan hanyar. shi yasa Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. hakika a cikin labarin mutan da akwai wa'azi, akwai jan hankali, akwai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ibratun li ulil albab, Allah ce ma kana hadisan yuftara, ba labari bane da aka kago irin yadda marubuci zai tsaya ya rubuta katon Nobel mai shafi 500 kuma labarin bai faru ba, yayi masa mazaje har da rigima har da zuwa kotu har da kashe wani ko daure wani kuma duk abin bai faru ba. Tsayawa ya saka alqur'ani ba haka yake ba. In kada an ce adawa to an yi su a tarihi, samudawa an yi su a tarihi, ba wasan kwaikwayo bane. ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. haka takaitattun labarai da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi irin wanda alqur'ani bai zo da su ba, dukkanin su wajibi ne gaskata manzon Allah akan su. manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin mutane guda uku waɗanda suka yi tafiya fakewa ta kama su zuwa ga shiga kogon dutse don su fake daga ruwa ko iska da ya taso, sai wani mulmulallen dutse daga sama ya gangaro ya toshe kogon wannan dutsen, wanda ko mutum 100 ba za su iya ture shi ba, ballantana su mutum uku kaɗai a cikin kogon dutse a daji inda babu kowa daga su sai mahaliccinsu. suka yi shawara suka ce da junansu ba abin da za mu yi sai dai kowa ya roƙi Allah da wani sahihin aiki na gari da ya yi kamun kafa tsakanin shi da Allah, ya roƙi Allah albarkacin wannan aikin ko Allah ya fitar da mu daga abin da muke ci. Ɗaya daga cikinsu ya roƙi Allah da biyayyar da yawa mahaifansa, yace ya Ubangiji na daga cikin biyayyata ba na fara cin abinci na kowane lokaci cikin lokuta guda uku har sai in na kawo mahaifana sun ci sannan ni in tunawa daga baya. Wata rana na tafi neman abincin dabbobi, sai tafiya ta yi tafiya ban nemo abin a kusa ba har dare yayi. Yayin da na dawo na zo da daddare na tatso nonon raƙumi da shi nake baiwa mahaifana a matsayin abincinsu. Na zo sai na tarar sun yi barci, in ta yadda su ina ganin ban yi ladabi ba, in je in ci abincin ni da iyali na kuma ina ganin cewa na fifita kaina da ƴaƴana akan iyayena. Ya rike abincin a kansa, ga iyayensa suna barci, ga yara suna masa kuka, ya ƙe ba su har sai da mahaifansa suka farka daga barci ya ba su, da suka sha ko suka ci sannan ya zo ya baiwa iyalansa. Ya ce ya Ubangiji na yi wannan dan biyayya gare ka, in har ka karɓi wannan aiki da nayi ka fitar da mu daga cikin kangin da muke ciki. Sai kogon dutse kawai sai ga ya dan bude haka yadda zaka iya leko waje amma ko kanka ba zai iya fitowa ba. Shi kuma na biyu ya tashi yace ya Ubangiji ni na kasance ina da wata iyar baffana da babana da babanta wa da kane suke, tana cikin mafiya kyawu a matan zamanin mu, a matan zamaninta, a sa'anninta. Na so ta, na neme ta dan aikata alfasha da ita, ta kiyarda. Wata rana yau da gobe ta kama ta shiga cikin wata rayuwa ta kunci, ta samu kanta irin cikin critical condition, sai ta zo wajen dan uwanta tana neman ya taimake ta. Yace ba zan taimake ki ba har sai kin yadda na aikata alfasha da ke. Ta ki ta tafi, wahala ta sa dole ta dawo, ba dan zaɓin ta bane ta fada cikin zina. Ta amince ta ce ya bata da abin da zai bata, yayi abin da zai yi. Saka ke banta a wurin da babu kowa daga shi sai ita, babu abin da ya rage sai ya auka kanta. Sai ta ce ya Abdullah ittaqillah wa la tafudda al-khatama illa bi haqqihi. Ya kai bawan Allah ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka sanya zobe a dan yatsanka sai in ka biya haƙƙinsa. Abin nufi kar ka yadda ka sadu da matar da baka biya sadakinta ba, aure bai gudana tsakaninsu ba. Yace sai tsoron Allah ya kama ni,
dan jin tsoron Allah sai na tashi na barta, abinda ta nema na ɗauko na bata na ce ta yi tafiyarta. Yace ya ubangiji na yi wannan dan jin tsoron ka, in har ka karɓi wannan abin da ne ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Sai kogon dutse ya ƙara buɗewa gurgudan yadda ka iya leƙowa kanka ka ga me ke waje, amma kuma jikinka gaba ɗaya ba zai iya fitowa ba. Ya rage saura mutum ɗaya, kenan dama ta a fita yanzu guda ɗaya ce. In an samu nasara to in ba a samu nasara ba dai an ga waje, amma dai ba a fita ba. Sai ɗayan da ƙarshe ya tashi, shi kuma ya roƙi Allah da riƙon amanarsa. Ya ce ya Ubangiji, na ɗauki laborori don su yi mun aiki a gonata, muka yarjejeniya da su kan abin da zan biya su, suka yi aiki, kowa na bashi ladansa, sai mutum ɗaya ne ya tafi bai karɓi nashi ladan ba. Na neme shi ban same shi ba, sai na rike wannan kuɗi ina gudanar masa da su, har na sai tinkiya ta haihu, in kama in sayar in sai wannan jinsi na dabbobi, har sai da ya kasance an samu katon fili cike da tumaki da awaki da raƙuma, duk daga waccan tinkiya guda ɗaya ta farko da ya saya daga kuɗin leburancinsa. Har sai da aka daɗe wani lokaci ya mamanta, sannan sai ga wannan lebura ya dawo bayan shekaru, ya ce ni ne maka aiki a lokaci da kaza da kaza ban karɓi ladana mana tafi. Wato fatara mai sa da tsohon bashi, yau na dawo don in zo in karɓi kayana. Ya yi masa bayani ya shaida shi, sai ce to kaga wannan garken na tumaki da awaki da raƙuma da dukkan abin da ka gani na mallakar ka ne, ko ka tafi shine ladanka. Ya ce kaga da Allah ni cewa ne ka bani haƙƙi na in tafi, karka tsokane ni, me sai ka min izgili. Ya ce a dukiyar ka ce bisa ga haƙiƙa, gudanar maka da na ita na yi har ta hawa ta kai wannan matsayin. Bawan Allah nan ya daga sanda ya kora dabbobin nan gaba ɗaya ya tafi da su, ko ladan kiwo bai bashi ba. Yace ya Ubangiji na yi wannan rike amana saboda kai, in har halin nan da na yi abu ne abin soyawa a wurinka ka karɓa, to a sanadiyyarsa ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Manzo Allah ce fan farajati sakhara wa kharaju yamshun, sai kawai wannan katon mulmulallen dutse kawai ya daga ya bude kofa, suka fito suka yi tafiya su. Kaga wannan ba kissa bace qur'aniya, kissa ce hadisiya. Babu wata aya da zaka samu wannan kissar a cikin alqur'ani mai girma, amma manzon Allah ya bada labari na wani abu da ya faru a da. Wannan dole ka gaskata manzon Allah akan wannan, dan inda abun bai faru ba zai faɗa ba, duk da cewa bai zo a zamanin da aka yi abun ba. Haka kissar da manzon Allah ya bayar ta wani mutum yana tafiya a cikin daji, sai ga girgije ya taso za a yi ruwan sama, sai ya ji a cikin girgijen ana cewa iski hadiqata fulan, iski hadiqata fulan, shayar da gonar wane, shayar da gonar wane. Yace kawai sai aka goce da ruwan sama, ruwa ya ta sauka a dajin Allah inda babu wata gona daga duwatsu sai itace. Yaje ya fake a wani wuri har sai da kafi, sai ya fito kama hanya yana tafiya, sai ga ruwan nan da yake gangarowa daga kan dutse yana bin wata magudanar ruwa guda ɗaya, yake ta bin wannan magudanar ruwa har aka wuce inda dajin yake, aka je wani wuri inda can ba a yi ruwan ba, amma ruwan da ya sauka a dajin nan da kan duwatsu ya gangaro ya bota magudanar ruwa, ya fita can ya sami inda gonaki suke. Kawai sai ga wani bawan Allah da fatanyarsa yana gyarawa ruwan hanya, yana shiga cikin lambunsa. Shiga nan sai ya tambaye shi me sunanka, sai ce kai ko me naka na tambaye suna, ce a ka faɗa me sunanka, yace wane, sai ya ji shine wannan mutumin da aka faɗa mata a cikin girgije. Ce zan tambaye ka tsakani da Allah me kake yi, wannan abin da kake noma me kake da shi? Yace duk abin da zan noma a kowace shekara ina kasa shi kashi uku, kashi ɗaya in an je dan amfanin gida ni da iyalina, kashi ɗaya in ajiye dan shi zan sake shukawa shekara mai zuwa,
kashi ɗaya kuma in baiwa talakawa mabukata. Duk shekara haka nake yi. Sai ce to kaji abin da naji a cikin girgije, lalle wannan aikin da kake yi na taimakon bayan Allah shi yasa aka saukar da girgije dan ayi ruwa kawai gonarka ta samu ba dan wani ba. To kaga wannan ma kissa ce hadisiya, manzo Allah ya faɗi cikin hadisi ba Qur'ani ne yazo da ita ba. Da kun kissoshi masu tarin yawa na mutanen da suka faru a wani gari. Mutumin da ya kashe mutumin nan da ya kashe mutum 99 kuma daga baya yayi nadama ya nemi tuba, yace yana son ya tuba, sai aka kai shi wajen wani rahib wani mutum mai tsoron Allah, ba mai ilimi ba, yana tsoron Allah bisa ga jahilci. Aka ce in kana so ka tuba je ka nemi shawaran wancan mutumin. Sai je ya same shi ce nin ne kashe mutum 99 ɗari ba ɗaya, halli min tauba, in da tuba Allah zai karba. Yace 100 ba ɗaya, ai babu yadda za Allah ya karbi tubanka. Yace ba za ka karbi tubana ba, yace eh. Sai kama shi sai ya yanka shi, ya cika na 100 da shi. Daga baya kuma dai ya sake yin nadama, har yanzu dai na neman shin akwai yiwuwar tuba. Fadulla ala alim ko fadulla ala habrin min al-ahbar, sai aka nuna masa wani malami. Kaga bambanci tsakanin ilimi da jahilci. Ko da je samu wannan malami yace ni ne na kashe mutum kaza, sai idan na tuba Allah zai karba. Sai ce man yahulu bainaka wa bainat tauba, wa sai shiga tsakaninka da tuba, in ka tuba Allah zai karba. Sai dai shawarar da nake baka, inda gaske ne zaka tuba, kana son tubanka ta zama ta gaske, to kar ka zauna a wannan garin idan ka tuba, don a wannan gari akwai rinjayen masu aikin sabo. Je ka gari kaza ka yi hijira, akwai bayi masu yawa masu ibada mutanen kirki, sai ya zanto cewa ko ka tuba ba za ka koma ba dan ka je ka hadu da mutanen kirki. Amma ko ka tuba daga sabo, yan akwai abokananka masu sabo, sai wani ya mayar da kai ruwa. Haka ɗabi'ar mutane suke. Sai kama hanya ya tafe shi akan iyakar ƙasa, ya bar nan bai kai can gurin ba, sai Allah ya kaddara masa mutuwa. Sai ga mala'ikun azaba sun sauka, ga mala'ikun rahama sun sauka, ko wanda suna cewa namu ne, wannan suna cewa namu ne. Mala'ikun azaba suka ce mutumin da ya kashe rayuka 100. Mala'ikun rahama suka ce ai ya tuba, gashi ma har zai hijira. Suna wannan tattauna da juna, sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce je kai musu alƙalanci. Da ya zo shi wannan mala'ika sai ce to tun daga shi ya faɗi ya mutu akan iyakar ƙasa, ku samu wani tape ku auna ku ga ɓangaren jikinsa kaso mafi yawa a wace ƙasa yake. In kaso mafi yawa yana ƙasar masu aikin ɗa'a, to Allah ya karɓi tubansa kenan. In kaso mafi yawa yana ƙasar masu aikin sabo, to ba karɓi tubansa ba kenan. Aka zo aunawa, Ubangiji ta'ala ya umarni ga ƙasa, ta can bangaren ta tsuke, ta can bangaren ta bude, sai ya kasance bangaren garin da yake da da'a nan tsagen jikinsa ya fi yawa. Sai mala'ikun rahama suka karɓi ransa, kawai suka tafi da shi fi illiyin. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun, innal abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzuruna ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Kaga wannan ba kissa ce hadisiya, ba Qur'ani ya kawo wannan kissar ba, amma hadisi ne sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin nufi dai wajibi ne mutum ya gaskata manzon Allah cikin dukkan labarin da ya bayar, ko labarin da ya wuce da ko wanda zai zo nan gaba. Yanzu wannan duk labarin da ya wuce ne a da, labarai cikin abin da zai zo nan gaba, irin abin da zai faru ranar tashin kiyama, irin abin da zai faru ga dan adam cikin kabari bayan mutuwarsa, duk waɗannan labarai ne, to wajibi ne gaskata manzon Allah a cikin su. Kada ya kasance mutum ya karyata manzan Allah cikin abin da ya faɗa, dan kawai shi yana ganin abin ya ci karo da hankalinsa. Yanzu manzan Allah ya ba da labarin za a yi tambayoyi cikin kabari, sannan kuma za a yi wa mutum ni'ima in ya cancanta a yi masa, ko a yi masa azaba in ya dace cikin waɗanda za a yi wa azaba. Waɗansu sai suka karyata, suka ce su ba su yadda ba, dan kabari faɗinsa kamar ɗani ɗaya, yaushe za a ce wannan wuri dan tsugu ko har mala'ikan mutuwa ya shiga ciki, kuma an ce mala'iku karti ne manya-manya. Kaga nan shi sai kwatanta abin da hankalinsa.
kuma ta yaya za a yi wa mutum azaba a nan, ta yaya za a yi masa rahama a nan gurin, a cikin wannan ramin dan kankani wurin da oxygen ma baya shiga, ba haske ba komai, ina maganar ni'ima ko azaba? Kaga nan duk sun kwatanta da hankulansu. To ita kuma shari'a ya so da dama takan sabawa abin da ya shafi tunanin dan adam, ba ta kawo abin da ya saba dukkan hankula, amma takan saba waɗansu hankula da suke da karancin tunani. Dukkan mutumin da na'urar tunaninsa mai cin gajeren zango ce, babu mamaki shari'a ta saba masa, amma dukkan mutumin da na'urarsa ta tunani tana cin dogon zango, tunani mai kyau baya cin karo da lafiyayyen nassi na shari'a. Amma su sai suka ce su ba su yarda ba. Malamai da suka tashi ba su ansa suka ce ko abin da kuke cewa a yanzu kila in an tona kabari ba za a ga wuta ba, ga ta tana ci da garwashinta, ba kuma za a buɗe a ji wani sanyi da damshi ba. A abin da ya shafi bayan mutuwa hukuncinsa ya sha bamban na abin da yake kafin mutuwa. Kafin mutuwa waɗannan waɗansu hukunce-hukunce ne na daban, bayan mutuwa kuma waɗansu hukunce-hukunce ne na daban. Kafin mutuwa ababe ne da zaka iya riskar su ta hanyar gani da hange da lalubawa da tabawa, saboda kana cikin rayuwa wadda komai nata yana iya yiwa ne materially haka. Amma bayan mutuwa kuma duk waɗannan al'amura ne na gaibu, baka da mahangar da zaka gano sai dai idan nassi ya faɗa dole ka gaskata ko da ya ci karo da tunaninka. Har suka ce shi ɗan adam alakar ruhinsa da gangan jikinsa alaka ce guda biyar, kowace daban take da yar uwarta. Akwai alakar rai da gangan jiki lokacin da dan adam ke ciki a matsayin jariri, kaga ta sha bamban da alakar rai da gangan jiki da kake a nan duniya bayan an haife ka. Dan a nan duniya kana ci ta baka ka fitar ta dubura, amma a cikin mahaifiya kuwa lokacin da mutum yake a matsayin jariri a cikin mahaifiyarsa ba ta baka yake ci ba, sannan ba ta dubura yake fitarwa ba, amma kuma yana ci yana sha ta hanyar wani bututu na cibiya da Allah ke tatso abin da jikinka ke bukata daga jikin abin da mahaifiya ta ci don a sa a jikinka har tsawon watannin da za ka yi. Tun lokacin da aka busa maka rai ka fara motsi a ciki an san kana da rai, amma ba wanda ya taɓa tunanin to a huda cikin mahaifiya a rinka miƙa ma ruwa kana sha ko a miƙa ma madara ko sirilac ko golden moon dan ka sha, ba wanda ya taɓa tunanin wannan. Saboda akwai wata hanya da Allah yake isar maka da al'amura, bayan an haife ka waccan hanyar ta cikin ciki kuma ta riga ta ƙare. Da haka farko abin da ungozo ma za ta fara yi bayan ta cire maka rigar nan sai ta yanke mai cibiya, dan yanzu kuma zaka ci da baka ka fitar ta dubura lokacin sa yayi. Amma kai din duk kai ne dan adam kuma, to lokacin da kake duniya kuma a farke ba a bacci ba, alakar rai da gangan jiki ta sha bamban da alakar rai da gangan jiki bayan barci ya dauke ka. Dan lokacin da barci ya dauke ka kana nan mana zaune da kai, zaka farka daga barci ka ce mana a cikin barcinka barayi sun biyo ka a guje ka sha da kyar, kana cikin tafiya kai tuntube ka faɗi har kai gulando kafarka tana jini, ka je tsallaka wani kogi ka fada da kyar ka sha, kuma muna nan muna ganin ka kana bacci. Idan ka tashi ka ba mu labari za mu karita ko za mu gaskata? Za mu gaskata, tare da cewa ba mu ganka kana gudu ba, da ka fada ruwa baka fallatsa mana ruwan ba, ba wata kura da ta shafe mu, amma kuma mun san alakar ruhi da gangan jiki lokacin kana bacci ba ita ce ta farke ba. Yaya ba na iya ganin wannan kuma na yadda da shi, sai yanzu in keda da abin da zai zo bayan kabari. A farke mutum ya yi farke an naɗa shi sarkin garin su, ya tashi ya gashi akan shi faɗa sai da barci. A farke ya mafarkin yana da kuɗaɗe da gidaje, ya tashi baya da kokobo. Ba kuma zai ce ai lallai ɗazun nan ina da barci ni mai kuɗi bane bari in je in sai mota, ya san baya da kokobo kuma ya san wannan shine gaske, wancan din kuma ba iya karatawa ya faru. Amma wancan hukuncin daban da wannan hukuncin na ana farke. Alaka ta hudu fa ita ce alaka ta bayan mutuwa kafin a tashi kiyama, abinda ake kira alhayatul barzakhiyya, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athu. Wannan alakar ita ma abinda zai faru na ni'ima ko azaba sai dai abinda manzon Allah ya faɗa ta hanyar wahayi ka gaskata shi, amma baka da ikon ka gano abin yaya yake,
irin yadda baka iya shiga cikin barcin mai barci ka ga me yake ciki, me ya gani dan kai sharing da shi cikin abin da ya gani, ko ni'imar da ya samu ko wahalar da ya sha, amma kuma da ya farka faɗa ma dole ka yadda. To daga nan alaka ta ƙarshe ta biyar ita ce alakar rai da gangan jiki bayan an busa kaho an tashi ranar tashin kiyama. Wannan ita ce akmalul alaqat, mafi karfin alaka da ke tsakanin ruhi da gangan jiki, shi yasa mutuwa ba ta biyo bayanta. To kaga wannan ma duk abin da zai faru a can a yanzu baka iya ganowa sai dai me abinda alqur'ani ya faɗa maka. Ya ce akwai aljanna da ni'ima fi jannatin aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Dole ka yadda akwai aljanna, akwai ni'ima, akwai yan itace makusanta da kasa, za a ciya da mutane ku ci ku sha, tare da cewa baka ce ai ban ga abun ba, ni kuma ina da imani da abin da na gani ne, kuma a baka labarin akwai wuta akwai azaba, kuma dole ka yadda. To dan haka da ya uwa a nan gurin gaskata manzon Allah cikin abin da ya faɗa na labari, ko wanda ya dace da tunaninka ko wanda bai dace ba, gaskata shi ɗaya ne daga cikin yin imani da shi. Idan da za ka yarda da labarin da ya bayar bayan ya tabbata ta hanyar da malaman hadisi ke bi su bi diddigin hadisi su tabbatar da shi, kai kuma ya ta karo da kwakwalwarka ka ce baka yarda da shi ba, ka rusa imaninka da manzon Allah. Dole ka gaskata shi cikin abin da ya zo da shi. To daga nan sai umarninsa, duk abin da ya umarni kuma dole ka kwatanta umarninsa, tunda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku karba, dole ku bi umarninsa. Sannan abinda ya hane ku kuma dole ka hannu, shine wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan ba za ka bautawa Allah ba sai da hanyar da manzon Allah ya zo da ita. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Waɗannan ababai guda hudu sune imani da manzon Allah. Da zaran an samu cikas a ɗaya daga ciki, mutum ya rushe imaninsa da manzon Allah. Kaga shi imani da manzon Allah ba da'awar baka bace ba. Waɗannan ababai guda hudu sai sun tabbata kafin ka zama lalle ka imani da manzon Allah, kuma shine mafi girman haƙƙi da manzon Allah ke da shi a kanka. Sannan wajibi ne kai imani, yana daga cikin haƙƙin manzon Allah a kanka, wajibi ne ka yarda cewa shari'arsa cikakkiya ce, ba ta buƙatar ƙarashin mai ƙarashi. Ba wani wanda zai ƙarasa, manzon Allah bai bar duniya ba sai da aka cika. Abin da aka rika yi a lokacin rayuwarsa kafin ya bar duniya shine addini. Duk abin da ba a fara shi ba sai da ya bar duniya ba zai taba zama addini ba. Dai idan ka ce zai zama addini kuma annabi bai yi shi ba a rayuwarsa, daga baya waɗansu suka kirkiro shi kuma ya zama addini, to kana nufin manzon Allah bai karasa cika shari'arsa ba sai da waɗansu suka zo suka karasa masa. Bayan ko Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Tun a hajjin bankwana da manzon Allah yi, yana filin arfa wannan aya ta sauka kafin ma ya koma Madina. Bayan saukar wannan aya ba wani sabon halal ko sabon haram da ya sauka. Bayan saukar wannan aya ba wani sabon umarni da ya ƙara zuwa cewa ku yi kaza ko ku bar kaza. Ayar da ta zo ta ƙarshe da ita aka kulle saukar da Alƙur'ani, ita ta jaddada abin da dama ya riga ya wuce ne, ba sabo ta kawo ba. Shi ne tunatar da mutane aqida da ranar tashin kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce karshen abin da ya sauka a cikin Alkur'ani, bayan ta kuma ko harafi ɗaya bai ƙara sauka ba har annabi ya bar duniya. To kaga idan ka ɗauka ga wani abu annabi bai yi shi ba amma kuma daidai da yin sa, abinda kake nufi ga wani daidai annabi ya manta lokacin da yake isarwa jama'a bai isar da shi ba, har sai kai daga baya ka gano ko wani ya gano maka kuma ka yadda da shi. Wato haƙƙi ne na manzan Allah a kanmu mu yadda cewa shari'arsa cikakkiya ce kuma an dare kafin ya bar duniya, da haka babu wani abu da za a kawo daga baya wanda bai yi shi ba kuma ya zama shari'a din. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikar bayin Allah, mafi fallalar bayin Allah. Ubangiji ta'ala ya keɓance shi da keɓaɓɓen al'amuran da annabawa ma bai yi tarayya da shi ba. Ya keɓance shi shine annabin ƙarshen zamani, ya keɓance shi ya turo zuwa ga duniya gaba ɗaya, su ko duk ba a turo su ba zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ya keɓance sa a lokacinsa shi kaɗai ne annabi, wani bai yi tarayya da shi ba,
amma annabi Musa gashi annabi amma dan uwansa ma Haruna kuma annabi ne kuma da a zamani daya a gari daya. Sannan kuma annabi Ibrahim gashi annabi kuma a daidai wannan lokacin annabi Lutu yana nan da rai shi ma annabi ne, wannan na wani garin wancan na wani garin, amma manzon Allah shi kadai ne manzo a zamanin sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dai yana daga cikin khasa'is din sake bantattun al'amura na shi. Allah madaukakin sarki ya ba shi littafin da ya sha bamban da sauran littattafan da suka wuce a baya. Duk littattafan da suka wuce a baya littattafai ne na shari'a, amma ba su kunshi gagara koyo ba, wato ba su kunshi mu'jiza ba miracle a cikin su. Qur'ani ne kadai ke da miracle, amma at-Taura da Injila ba su da miracle. Kawai dai shari'a ce, umarni da hani. Inna anzalna at-Taurata fiha hudan wa nur. Haka wa atainahu al-Injila fihi hudan wa nur. Akwai haske a cikin su, akwai shari'a. To amma al-Qur'ani bayan shi kansa sunansa haske, ba wai a cikinsa akwai haske ba, dan a cikin at-Taura an ce fiha hudan wa nur, a cikinta akwai haske da shari'a. Shi Qur'ani gaba ɗaya shine haske. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzansa, ku yi imani da hasken da muka saukar. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ko mutane, hakika wa'azi ya zo muku daga wajen ubangiji, ko mun saukar muku da haske mabayyani. Shi Qur'ani gaba ɗaya shine hasken. At-Taura da Injila ba su ne mu'jizar annabawan da suka zo da shi ba. At-Taura littafi ne na shari'a na annabi Musa, amma mu'jizar sa sanda. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Annabi Isa littafin sa na shari'a shine Injila, amma mu'jizar sa shine ibra'ul akmah wal abras wa ihya'il mauta bi idhnillah wa inba'un nas bima ya'kulun wa ma yaddakhiruna fi buyutihim. Wannan ita ce mu'jizar sa, rayar da matacce da izinin ubangiji, warkar da makaho da izinin ubangiji. Ka zo majalisin sa ya baka labarin mai kaci kafin ka zo a gida, ko mai rage a sto ɗinka. Duk wannan mu'jiza ce. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Amma alqur'ani shine littafin kuma shine mu'jizar. Mu'jizar ba wani abu bane wajen alqur'ani din, shi qur'anin kansa mu'jiza ne. Sannan kuma littafi ne na shari'a. Shi ya kunshi shika-shikan imani, shi ya kunshi sallah, ya kunshi zakka, ya kunshi azumi, ya kunshi aikin haji. Duk ayoyinsa sun nuna haka. Shi ya kunshi kasuwanci, ya kunshi leburanci karkashin kamfanoni masu zaman kansu ko karkashin mutum daya. Duk alqur'ani ya kunshi wannan. Shi ya kunshi aure, shi ya kunshi saki, shi ya kunshi zaman makwabtaka. Duk ayoyi sun ce haka. Shika-shikan imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga shika-shikan imani kenan. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. shi ya kunshi sallah da dukkan abin da ke cikinta, sallar zaman lafiya, sallar ana cikin tsoro, duk Qur'ani ya kunsa. Sallar ana zaman lafiya ga lokacinta, kuma ga wajibi na tsara lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Hanyar tsoro, sallar tsoro, wa idza kunta fihim fa qamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. هذا كرشن آية. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. مجانا الزكاة خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم. سوى ذا أبا إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. kuma shi ya kunshi azumi. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. kuma shi ya kunshi aikin hajji da umara. Wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara min al hadi hatta sa'i inna safa wal marwa min sha'irillah hatta dawafi thumma liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil bayt al atiq.
da hukuncin aikin hajjin walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyun 'anil alamin. Shi ya kunshi aure, fankihu ma taba lakum, wannan in kai zaka yi auren, in kuma an zo wajen ka kai ne zaka aurar, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Shi ya kunshi kasuwanci, wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Shi ya kunshi kuma saki idan ana cikin aure saki yazo, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Shi ya kunshi idda wadda aka sake ta, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kaga shine littafin shiriyar gaba daya. Shi ya kunshi jihadi dan kare mutuncin al'umma, dan kar mutane su zama kaskantattu. Uzina lil ladina yaqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Shi ya kunshi hatta leburanci da dako. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Nan hadda dako da leburanci karkashin kamfani ko mutum daya duk ya shiga ciki, da yawa mutum aiki a gonarsa duk ya shiga ciki, hadda ko ya shiga ciki. Duk wani abin da zaka yi na yarjejeniya kai da wane kan awannin da zaka yi masa biya ka duk ya shiga ciki. To kuma Qur'ani shi ya zama shine miracle din manzon Allah, shine babbar mu'jiza ta manzon Allah. Duk abin da ba alqur'ani ba mu'jiza ce, amma alqur'ani ya fi shi zama babbar mu'jiza. Da haka aka ce mutane su kawo irin su kasa, falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Aka kalubalanci mutane da aljanu gaba daya, kullu ni tamatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace da mutane da aljanu inda za su yi taron dangi su kawo wani abu yana alqur'ani ba za su iya kawo ba, ko da sashi zai taimakawa sashi, ko da za su taimakawa juna. Suka kasa, qur'ani gaba daya yazo 60 ko adadin da aka saukar a wannan lokaci, sannan aka ce to in sun kasa kawo shi duka su kawo sura 10. am yaqulu naftara qul fa'tu bi 10 suwarin mislihi muftariyat. Suka kasa kawo sura 10. Aka sassauta kalubalen, filin dagar ya dawo sura 1 kawai ake nufi, ku kawo sura 1. am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Suka kasa kawowa tun ana zaman Makka, a daidai lokacin da Larabawan Makka suke da buƙatar su kure manzon Allah, inda suna da abin da za su kure shi da shi, amma suka kasa kawowa. Sai dai kawai ana babu launa sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwalin. Inda mun ga dama ma iya kawowa, yau ku ga dama mana, wani ku ganta. Suka kasa kawowa. To da haka mu'jizar alqur'ani ita ce mafi girman mu'jiza cikin mu'jizozin manzon Allah. Don wannan abin da ke nuna babban matsayin manzon Allah. Wai duk me nake so in ce a nan gudun, abin da fadin nake so in ce, yanzu muna cikin watan Rabiul Awwal. A garuruka da dama daga cikin garurukan musulmi ana bukukuwa na zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waɗansu manyan ƙasashe na Larabawa, waɗansu ma gwamnati take shiga ta tsara bikin da yadda za a yi shi. To menene alakar shi wannan da imani da manzon Allah? Duk na yi wancan dogon magana, saboda wanda zai ji magana ta a karan fari mu dauka bai taɓa sanin waye Ja'far Mahmud Adam ba, bai kuma taɓa sanin alakar Ja'far ba ko mafuskantarsa ta addini, bai san ajin da zai ɗora shi ba cikin ajujuwan musulman Najeriya. Karan farko a tambayi Ja'far me hukuncin maulidi, in Ja'far ya ce maulidi ba daidai bane ba zai ce Ja'far baya san annabi. Amma bayan ya ji wannan dogon bayanin, wannan bayanin zai fito daga bakin wanda baya san annabi? Wannan bayanin rabin sa ma zai fito daga bakin wanda yake adawa da annabi ko wanda baya san annabi? Ba sai yiwu ba. To shi wannan biki da ake na maulidi, kamata ya a tattauna shi ne a ilmance ba tare da hayaniya ba. Amma mutane sukan ɗauki kanwa kansu ra'ayin riƙau akan wani ra'ayi da suke ganin shi suke so,
a madadin su tattauna a nutsi. Ya bayan Allah, mu bi igiyar tarihi. Dole dai idan ga wata ibada an fara yin ta, to dole wani ya riga ka fara. Yanzu da mun basar sallah, yaushe aka fara sallah, yaushe aka shar'anta sallah. Duk wanda ya bi igiyar tarihi ta hanyar sahihan hadisi zai ga cewa an shar'anta sallolin nan guda 5 ne a daren Isra'i, tun ana Makka kafin a je Madina. Daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, a wannan daren aka wajabta sallah. Da sallah 50 ce ta dawo 5. Duk wanda ya bi salsalar azumi na Ramadan zai tarar da cewa an shar'anta shi a shekara ta 2 bayan hijira. Kafin shekara ta 2 bayan hijira, shekara 13 da manzon Allah ya a Makka, duk ba a yin azumi. Har ya zo Madina ba a fara azumin watan Ramadan ba sai a cikin shekara ta 2. Duk wanda ya bi igiyar tarihi zai ga zakka da ake bayarwa ba a fara yin ta ba sai a shekara ta 2 bayan hijira. Kafin wannan babu zakka. Kuma duk wanda ya kalli tarihi ya san cewa ba a farkon musulunci aka shar'anta aikin hajji ba ma a zuwan farko na manzon Allah a Madina ba, sai da yayi wani adadi na shekaru a Madina kafin a shar'anta aikin hajji. Daga nan da ka bi tarihi sai a faɗa maka watan da aka fara da waɗanda manzon Allah ya yi abin nan da su. Sannan in ka bi za ka ga salloli da dama da aka yi, ko a zaman gida ko a halin tafiya, annabi da sahabbai. Ciki akwai wani da wani, har ma akwai masu kiran sallah a masallacin annabi, duk an san su. Abdullahi bin Maktum, Bilal da Abu Mahzura, waɗannan su ne al-mu'azzinuna fi ahadin nubuwa, masu kiran sallah a lokacin annabi. Kaga an riga an san tarihin yaushe aka fara sallar zaman gida da sallar tsoro. Annabi din yayi da sahabban da sun rawaito hadisin cewa da mu aka yi, muna wajen aka yi. A aikin haji manzon Allah shela yayi, yace ku zo mu tafi, mutum 1000 bayan hijira. Wa ya fara? Abu Sa'id Kawkabari, al-Malik al-Muzaffir a garin Irbil a kasar Iraki. Waɗansu kuma suka ce a'a, an fara ne a ƙarshen ƙarni na 4 ko farkon ƙarni na 4, ma'ana shekara 380 da wani abu zuwa shekara 400 bayan hijira ko 426. Suwa suka fara wata daula ta 'yan shi'a da suke kiran kansu al-Fatimiyun, magoya bayan Fatima, a kasar Egypt, kasar Misra. A nan aka fara kirkiro maulidi, kuma a lokacin nan su suna yin maulidi ne guda 6. Maulidi na farko maulidin annabi idan ranar ta zagawo, maulidi na biyu na Ali bin Abi Talib idan ranar haihuwar ta zagawo, maulidi na 3 na Fatima, maulidi na 4 maulidin Hassan, maulidi na 5 maulidin Husaini, maulidi na 6 shine na shi sarkin da ake yin abin a zamanin sa, shi ma sai a masa rashin maulidin. Wannan ne ba suka faro maulidi, su suka faro maulidi. Yanzu kaga idan ka ba sallah ga inda ta tike, in ka ba maulidi ga inda ya tike. Ko shekara ta 390 da wani abu zuwa shekara ta 400 bayan annabi ya bar duniya da shekara 300 da wani abu ba, ko shekara ta 630. Amma hangar tarihin waɗansu malaman tarihin, shi yasa duk malamai masu ilimi, ba wai yan harigido ba, malamai fa na ce masu ilimi gaba ɗaya sun yi ijma'i maulidi bid'a ne. Ka san ina sabani yake? Wannan yace mai kyau ce, wannan yace mara kyau ce, amma dai bid'a ce. Su waɗanda suka ce ai suka ce sun yadda bid'a ce amma mai kyau ce. Ka ga da rikici yake fa, a ilmanta haka rikici yake. Daidai da su Abu Shama Ash-Shafi'i, wanda suka goyi bayan maulidi tun a karni na 6 ko na wani abu makamancin haka, sun yadda cewa bid'a ne, amma abinda suke cewa bid'a ce mai kyau. Daidai su Suyuti sun yadda bid'a ce, amma abinda suke cewa bid'a ce mai kyau. To kuma kaga wannan sai mu koma wata kotun ta daban, tunda kun yadda bid'a ce haka muke bukata, to sai mu koma wata kotun ta daban mu ji a bid'a akwai mai kyau ko babu mai kyau. Sai manzo Allah ya ce kullu bid'atin, to kuma ya za a samu mai kyau ta shiga ciki? Ba mai kyau. Kaga abubuwa ne masu sauki inda al'ummar musulmi za su hutar da kansu, inda malamai za su hutar da kansu, su je su karkade wa littattafan sa na tarihi kura, su tuntube su yaushe aka fara maulidi. A lokacin annabi za su samu ba a lokacin sa ba.
to annabi ya yi shekaru 23 da wahayi maulidi bai zo ba. To a lokacin khulafa'ur rashidun shekaru 30 aka yi tsakanin Abubakar da Umar da Ali suna mulki shekaru 30 ko ba a lokacin su aka yi maulidi ba. To da annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba ya maulidi a zamanin su ba. Kaga ga shekaru 23 na wahayi ga shekaru 30 na khilafa wanda ake kira khilafatun nubuwa, halifanci irin na annabta, salon gudanar da mulki makamancin na annabi, haka fa ake ce masa khilafatun nubuwa. sai yasa annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. idan aka yi wannan kaga shikenan sai a daina rigima. kaga a lokacin nan duk wani wanda bai karatu ba shi an hutar da shi ya koma gefe ya zama dan kallo, wanda ya karatu sai ya zo tattauna me ya karanta ya faɗa ji shikenan kaga an huta ba wata rigima. amma menene da zamu yi ta rigima akan abin da baya bukatar rigima? shi ilimi ba a cewa su wani sun fi yawa, su wani sun fi shekaru, a'a yadda ilimi yake su wani sun fi hujja, su wani sun fi dalili. to wannan haka ilimi yake. sannan in za mu yi wa kanmu adalci, in muka ɗauki littattafan da muke koyon ilimin addini da su a gida a matakin ilimi na farko, ahalari ishmawi sai izziya sai risala sai askari sai muktasar, to mu da waɗannan littattafan wanda ba abin da suka bari na koyar da abin da ake kira fiqhul ibadat wal mu'amalat face sun ambace shi. duk abin da ke ibada sunan shi to sun ambace shi, sun masa babi. to sai mu ɗauka mu babukan su da fasalin da ke cikin su ɗaya bayan ɗaya, magana shin akwai fasali da yake magana akan maulidi? wallahi tallahi babu, wallahi babu. to wannan tunda waɗannan littattafai su suke koyar da ibada, in muka ce ibada ne ba su kawo ba, to me yasa ba su kawo ba? ilimin su bai kai masa gano ibada ce? sun boye ilimi ne ko kuma mantawa suka yi? mantawa suka yi, su duka ta suka manta ba su kawo ba, ko kuma abin ba ibada bane su a fahimtar su shi yasa ba su kawo ba. dole mu dauki ɗaya cikin wannan, ko dai mu ba su uzuri mu ce ayya maulidi ibada ne amma mantawa suka yi, ko ba su uzuri mu ce a'a wato karatun su ne bai kai ba da haka ba su kawo ba, ko kuma mu ce ɓoye ilimi suka yi da gangan suka yi, ko kuma mu ce abin ba ibada ba ne ba. ta ga abin ne mai sauki shi ma wannan. to amma mutane ba sa son abu hanyoyi irin waɗannan wanda za a ware abubuwa a hankali a nan, sun fi son hanyoyi na hargowa da tayar da hankali wanda wannan ba zai ba al'ummar musulmi abin nan ba. sannan idan muka koma ta tarihi, mun tashi mun ji iyaye da kakanninmu suna faɗa an haifi annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin watan rabiul awwal 12 ga wata. to ita wannan maganar a tarihi din ita kadai ce ko akwai dan sama ganganan banda ita? sannan ita din an bi hanyar sahihanci ta inganta ko tana bukatar bincike? in ka bi tarihi sai ka samu cewa maganganu aka yi wajen guda 4 zuwa 5 akan yaushe aka haifa annabi. wanda suka ce cikin watan rabiul awwal su suka fi yawa, amma ko ba su haɗu ba, bakin su bai haɗu ba akan cewa ranar 12 ga wata ne. wadansu sun ce ranar 8 ga wata ne, wadansu sun ce 12 ga wata ne, wadansu sun ce 20 da wani abu ga wata. to ya zama tantance? waɗanda suka zama suka rushe suka ce gaba ɗaya ba a cikin rabiul awwal aka haifa annabi ba, cikin watan rajab ne. menene wannan ke nunawa? idan ranar haihuwar tana da alaka da wata muhimmiyar ibada, da an yi ijma'i akan ta yadda aka yi ijma'i akan daren da aka shar'anta sallah. ba wani wanda yake da wani sabon ra'ayi na cewa ba a daren Isra'i aka shar'anta sallah ba, duk cikin malaman addinin musulunci. ba wanda yake da wani ra'ayi na daban cewa ba a shekara ta 2 bayan hijira aka shar'anta azumi ba, duk cikin malaman musulunci. amma masana tarihi suka sha bamban dangane da rana da watan da aka haifi manzon Allah. saboda me? saboda babu wata ibada da ubangiji ya shar'anta wa mutane su yi a wannan ranar
cewa su yi kaza ko su bar kaza. Ina fata an fahimta. Dan inda akwai wata ibada sananniya to za a yi jima'i akan ranar, to amma sai aka sha babba. Kaga dukkan waɗannan ƴan uwa ababai ne na kallo. Sannan wani abu da mutane suke cewa abin da yake sa ake yin maulidi shine son annabi. Wannan abu ne wajibi mutum ya so annabi. Hasali babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake son manzon Allah. Duk makiyin manzon Allah babu shi ba aljanna. To amma babu alaka da juna tsakanin son annabi da yin maulidi, kwata-kwata babu alaka da juna. Domin idan ka ce babbar alamar son annabi shine yin maulidi, wato kenan wanda bai maulidi ba baya son annabi. A nan kana so ka ce da Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba sa son annabi. Sahabbai gaba ɗaya ba sa son annabi, da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal duk ba sa son annabi, domin a tarihi ba su taɓa yin maulidi ba. A shekenan babu alaka tsakanin son annabi da mai da maulidi. Abin da yake da alaka tsakanin son annabi da shi shine bin dokokin da annabin ya zo da shi, wannan kan yana da alaka da son annabi. Yin sallah akan kari, yin azumi, yin aikin haji ga mai iko, sadar da zumunci ga mai iko, kare haƙƙin mahaifa, kare haƙƙin matarka da 'ya'yanka, tausayin bayan Allah, girmama na sama, jin tausayin na ƙasa da kai, wannan shi ne ke da alaka da san annabi. Duk mai san annabi zai kiyaye waɗannan, wanda baya san annabi kuma za a ga yake kiyaye waɗannan. Fitar da zakar dukiya, duk mai san annabi za a ga yana yi, wanda ba san annabi za a ga yake fitarwa. Jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa, duk mai san annabi zai yi, wanda baya san annabi ko baya yi. Amma san annabi baya da alaka da maulidi, ko alaka ta kusa ko alaka ta nesa. Domin in har mutum ya ce wannan na da alaka da shi, to zai samu matsala da dama. Zai ga manyan bayan Allah da suka wuce baya a tarihi, wato ba su yi wannan ba. Sannan san annabi baya da alaka da mazhaba. Kar ka taba da cewa kamar a maliki yanzu an yadda a yi maulidi, kamar yadda waɗansu na ji wani malami yana kawatar da alaman, sai ce ai duk waɗanda suke takar a yi maulidin nan za a ga irin waɗanda suka je suka yi karatu ne a Saudiya, sun je sun jiyo fatawoyi na mazhabin Imam Ahmad dan Hanbali, mu kuma nan gurin mazhabin Imam Malik ne. To kaga wannan ma wani sabon jahilci ne fil. Domin cikin wanda suka fi kowa faɗa da maulidi su da yan malikiya. Idan ka ɗauki littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi, littafin Al-I'tisam, ya yi kace-kace da masu yin maulidi kuma ɗan malikiya ne. Al-Imam Al-Fakihani, waye bai san shi ba a malikiya, ya yi kace-kace da maulidi kuma ɗan malikiya ne. To kaga anan gurin ba alaka tsakanin san annabi da maulidi da mazhaba. Ita maulidi wata bid'a ce ba mazhaba bace ba. A iya dan malikiya yayi da dan shafi'iyya yayi da dan wani wuri yayi da tunda bid'a ce. Saboda haka dai waɗannan al'amura ya ƴan uwa, kasancewa muna cikin watan, so na ga cewa ya kamata alal kalli in ba mu haske akan su, mu tattauna su a natsi ba tare da tayar da kura ba, dan alal kalli mu gane bakin zarin inda al'amura suke nufa. Waɗansu kuma kawai idan sun gane a wata ƙasa sai su ce ita ce hujja. Dan an yi abu a Makka ko a Madina ko a Morocco ko a Egypt, abun baya zama addini sai in ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka mutane ne sa iya yin kuskure ko su daidai, mutanen Madina mutane ne sa iya yin daidai ko su yi kuskure. Hujja shine abinda Allah ya ce, abinda manzo Allah ya ce, ba abinda mutanen Makka ko mutanen Madina suka yi ba. Ba abinda mutanen Morocco ko mutanen Libya ko mutanen kasar Masar ko kasar Iraki suka yi ba. Wannan duk waye a addini ya san haka, ya san Allah bai mayar da makomar mu ta zanto wani gari ba, ya mayar da makomar mu cikin littafinsa, ya mayar da makomar mu wajen bin sunnar manzansa sallallahu alaihi wa sallam. To idan mun fahimci wannan sai mu huta mai yawan gaske. Kuma duk wanda yake son ya zanto cewa sai ya tuna da annabi, wannan kam wajibi ne tunawa da annabi. Amma tunawa da annabi ba ta takaituwa da rana guda ɗaya a shekara, sai da in ranar ta wuce kuma ka manta da annabi. Gaba ɗaya awa 24 ɗinka kana tuna da annabi. Za a yi kiran sallah guda 5 a yi ne, cikin kowane kiran sallah in kana bin hadisin manzo Allah abu guda 5 ake neman ka da yi. Abu na farko maimaita kalmomin da mai kiran sallah ke maimaitawa, tunda manzo Allah ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul,
illa fi qawlihi hayya 'ala salah hayya 'ala falah dan za ku ce la hawla wala quwwata illa billah wajen hayya 'ala salah da hayya 'ala falah za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. abu na biyu ana gama kiran sallah manzo Allah ce summa sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara sai ku yi man salati duk wanda ya man salati da Allah zai masa 10 shine ana gama kiran sallah bayan ka mai tabin da mai kiran sallah yake mai ta kun kare sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim har zuwa karshe daga nan sai ce summa sallallahu alaihi wasila sai ka roka wa annabi wasila yace fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah fa arju an akuna ana huwa wasila wani matsayi ne cikin aljanna an yi shi dan mutum daya ina fatan in zama ne shi inji annabi to shi ne sai ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta anan hadisi ya take karishan warzuquna tilawatahu innaka la takhlu fi mi'ad warzuquna ka shafa'atahu innaka la takhlu fi mi'ad wannan da'ifi ne mutum zai takaita akan wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta ba ba ku kenan ba abu na hudu shine sai mutum ya razuta billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula shikenan abu na hudu kenan abu na biyar a lokacin sai ka daga hannu ka roki Allah wata bukatar ka dan annabi ya ce duk addu'ar da mutum ya yi tsakanin kiran sallah zuwa iqama wannan ratar lokacin ba a mayar da ita karbabbiyar addu'a ce shine ibn al-qayyim a cikin al-wabil as-sayyib min al-kalim at-tayyib yace duk tattan ahlus sunna zai lazunci wannan to ka tana da annabi har sunan yanzu a lokacin kiran sallah kawai so biyar zaka yi waɗannan ababai guda biyar kuma ga shi lokacin daban-daban lokaci da suna ga zikirin safe ga zikirin yamma ga zikirin kwanciyar barci ga zikirin tashi daga barci ga zikirin shiga gida ga na fita daga gida ga na shiga masallaci ga na fita ga na shiga ban daki ga na fita duk kana tana da annabi ai zai zama abin kunya ka dauka cewa wai sai a shekara ka sana shi so ɗaya shine ranar maulidi magana ta karshe wadda akan ta zan tsaya tun lokaci yayi dan mutum ya ce da kai shi duk da haka maulidin nan shari'a ne sai ka tambaye shi to da Allah me zan yi dan maulidin nan ya zama sahihi a sallah dai an san me yake yi a tsaye za ka karanta Qur'ani Fatiha da sura a ruku'i za ka yi tasbihi ka dago daga ruku'i akwai abin da za ka yi ka tafi sujada akwai abin da za ka yi har ka gama to shi maulidin me zan yi yaya zan yi a wani lokaci zan yi a wani wuri zan yi me zan yi a maulidi karatun Qur'ani zan yi ko da lailu ko ishiriniya ko wata waka zan tsara yanzu ina karanta ala su mutane suna ji suna kuka ko tarihin annabi zan karanta a wajen ko kuma in yi abin da daga dama ibada ce yan sallah a ce ka karanta abin da daga dama a sallah sai an tantance maka to me yasa maulidi ba a tantance ba saboda haka yanzu ba daga Allah ko manzon sa ba shi yasa idan gardawa za su yi maulidi sai su kwana suna tukuri su yi karatun Qur'ani idan waɗanda suke ba su yi karatun Qur'ani bane sai su nemi dalailu idan waɗanda ba su yi dalailu bane sai su dauko ishiriniya khalilai yahuja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi muta shikenan su karanta wannan iyayen su to kaga babu yanda za a yi kawai a kyale ka ibada ka yi abin da ka dama sai an tantance me za ka yi sannan yaya zan yi maulidi a cikin jam'i ko ni kadai sallah da Allah ya ce mu yi a cikin jam'i in mun rasa mu kadai azumi ko na gari duka ne ba da za a yi maka azumi kai kadai sai fa in ka sha saboda wani uzuri to sai karama fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wannan ka sha kenan saboda wani dalili in ba haka ba azumi ibada ce ta gari duka aikin hajji ma baka iya kai kadai sai da jama'a to shi maulidi yaya zaka yi ya halatta kai kadai ko sai da jama'a wanne ya fulada sallah da yan an yi zami ta fulada to maulidi ba in kai kadai ya fulada ko kuma sai kai da jama'a kuma jama'ar daga nawa za su fara adadin numbers na mutane kaga da ababai ne masu sauki sannan a ina zan yi mafi ladan sallah ta farilla ita ce wadda aka yi a masallaci mafi ladan sallan nafila ita ce wadda aka yi a gida to shi ko maulidi fa mu je mu yi shi a masallaci ko mu yi a kofar gida ko a wani ɗakin taro ko duk inda aka yi halatta kara zube
kaga duk waɗannan ababen tambaya ne. Sannan wanne ne lokaci mafi falala na mai bikin maulidi, yayi da dare ko yayi da rana, yayi da hantsi ko yayi da tsakiyar rana ko yayi da azhar ko yayi da la'asar likis ko bayan magariba, ko kuma kawai tatti barkatai, wancan yayi da safe, wancan yayi da rana, wancan yayi lahadi, wancan yayi asabar, wancan yayi da hantsi. Ibada haka take tatti barkatai zai yiwu? Sai uzuri ya kama da watan yazo ban yi ba, zan yi kaza'i ko kuwa? Kaga duk a ibada ko waɗannan ababen dan Allah akwai su ko babu? Kaga ababai ne a natse, in yan uwan mu za su yarda mu tattauna da su a hankali sai mu gano bakin zara. Amma waɗansu su ce tun da su sun girma, ku yara kar ku yi magana, sai dai kawai in manya sun yi magana to kar a yi musu tun da manya ne su. Ba a yin addini haka, musulunci ake ba wani addini da kiristanci ba. Da wani kawai zai tsaya shi kaɗai ce duk kuna zai ido, sai lokacin da ya ga dama ya ce ku buɗe. Manzo Allah bai taɓa cewa mutane haka ba. Musulunci muke yi, babu ra'ayi a ciki. Da haka ya uwa, wannan shine abin da tun da dai kuka kyale na kuka ce in faɗa abin da na shiryo, to da na waya na ga cewa cikin watan Rabiul Awwal muke yanzu ana ta bukukuwan Maulidi a ko ina, sai na ga cewa ya kamata mu ɗauke shi mu tattauna a kansa a tarihance, a ilmance. Tarihi ya nuna mana yaushe aka fara, kun ji lokacin da aka fara. Duk wani mutumin da ya fi kowa falala da kirki a duniya sai da ya wuce kafin a fara Maulidi. Dan karni mafi tsadar karni shine guda uku. Manzo Allah sai khairun nas karni summa allazina yalunhum summa allazina yalunhum. Ajin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina shine mafi tsadar mutane. To ba fara yin Maulidi ba a zamanin su. Ba su yi Maulidi ba. In ka ce ba a san annabi ga wanda bai bata wannan kana nufin ba sa san annabi. Kaga lokacin da aka fara, wanda suka fara yan bid'a ne, su ne daula ta Fatimiyun ko wani jahilin sarki al-Malikul Muzaffir Abu Sa'id Kaukabari. To kaga abin da yake ga inda ya faro asali, yanzu wanda yake sanya more zai iya cewa a'a wannan abin da Ja'far ya faɗa ba haka bane, ga yadda abin yake a ilimi annabi ne ya fara yi, ga rana ga adadin mutanen da ya da su. To amma ba za su iya yin wannan ba, ni na tabbatar ba wanda zai iya yin wannan a ilimanci. Yayan uwa, na tsawai ta muku sai ku yi hakuri, abin da na faɗa zama daidai Allah sa mu tare a cikin lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe mun kuskure na, Allah kuma ya ganar da mu kurakuran mu ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazallahu Sheikh khair al-jaza. Allah ta'ala ya saka malan da alkhairi. Ai kamar yadda nace babu wani fili ko wata matsala da malam zai tattauna face mun samu amfani mai ɗimbin yawa da gare ta, kuma alhamdulillah malam ya zaɓo mana maudu'i mafi dacewa a wannan lokaci da muke ciki. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin mizanin aikin sana alkhairi, kuma ya tara mu aljannar firdaus tare da malam Ja'far. Kafin tambayoyi an ce akwai buƙatar a ɗan takaitaccen bayani a cikin harshen turawa 'yan baranda, saboda wanda ba sa jin harshen Hausa. For the benefit of those who are handicapped in Hausa language, I wish to summarize what has been said or has been rendered by Malam Ja'far into English. After the thanksgiving by Malam to Allah subhanahu wa ta'ala, he went on bringing the position and the importance of the messengers sent by Allah subhanahu wa ta'ala. That messengers of Allah were sent to different nations and different tribes. The people of Hud, that is Ad, received their message through their brother Hud alayhi salatu wasalam. The same thing applied to Thamud, and the same thing applied to different nations that came before the Ummah of the Holy Messenger of Allah. But Prophet Muhammad, may peace, blessings and glorifications of Allah be upon him, was sent
and is being sent to the whole universe. Therefore, the message of Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a universal message. It's a universal message. He was sent to the globe, and therefore the global world received the message of the Messenger of Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This messenger, being the most affectionate messenger of Allah, the most lovely, and the most high-ranking officer among the messenger, has the following rights as designed and said, mentioned by the scholars. They said the rights of the messenger of Allah on his ummah are four: طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، ثم لا يعبد الله إلا بما شرع. But the right of the messenger of Allah is number one, you have to obey him in all his commands. Secondly, you have to believe in whatever has been mentioned by the messenger of Allah, and also to keep away from his warnings. Then the last one is that you should not worship Allah subhanahu wa ta'ala except in the manner shown by the messenger of Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malan went on to elaborate and explain what is the contents of this saying, that ta'atuhu fima amar, that whatever commands come from the messenger of Allah, we should accept it and do it to the best of our ability. Secondly, tasdiquhu fima akhbar. Malan said, what has come through the messenger of Allah is divided into two. There are those that were mentioned by the Quran, and the messenger of Allah read it to us, and there are those who are mentioned by the messenger himself. That is Qissa Qur'aniyya and Qissa Hadithiyya mentioned by Malam. Those mentioned by the Quran were very many, as the history and story of Adam, Noah and his generation, Hud and his generation, and what have you. But those mentioned by the messenger of Allah were very many. Malam went on to give us a lot of examples. The best example given by the scholar Malam Ja'far is the history of the people of the cave, the three people that were on journey, traveling, and they found themselves engaged and enclosed in a cave, and therefore they tried to bring out themselves, they could not, and therefore they have to ask Allah subhanahu wa ta'ala the way out through their good deeds. And all this hadith is known to us. Malam has mentioned that one of them asked Allah with a good deed that he done, the respect he has and the obedience he showed to his parents, and the small mountain or rock pushed away a small hole. Then the second one asked Allah with the fighting he had with his soul and his heart, his mind, when he was trying to commit adultery. And he fought himself, he fought his mind and his heart, and he was able to overpowered his heart against the evil of fornication. And the third one asked Allah for the amana that was entrusted to him, and he rendered that amana as it was given to him, and they went out, they continued their journey. Then the second example is an example given by Malam, a killer who killed about 99 souls without any offense, and he wanted to repent, and he was taken to an obedient servant who is not knowledgeable, and therefore he asked him whether Allah would forgive him by committing this sin of killing about 99 souls, 99 lives without justification. But the obedient servant told him, no, you cannot escape from the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala by killing 99 souls. And therefore he killed him to complete the 100. But later on, he went on again to a scholar who knew what he was doing, and he was given the right answer that Allah will accept his life, and after repenting, he was advised by that scholar to
to go out of this, to went out of his own town where he was offending Allah subhanahu wa ta'ala, because there is every tendency that when you refuse to distance yourself from where you are offending Allah subhanahu wa ta'ala, there is every tendency that you might have gone back to it. And therefore on his way going out to another town where he's going to worship Allah with the righteous people, then death came by the door and knocked by his door, and the angels of mercy and angels of punishment came together in order to receive his life. So they were disputing who among them are going to receive the life of that man. The angels of mercy were saying, this servant repented to Allah subhanahu wa ta'ala, and he is going to a righteous people so that he can worship Allah with them. Then the angels of punishment said, no, he killed about 100 people without justification, and he had never done a good thing in his life, therefore we are supposed to take his life. But Allah sent down another angel in order to judge according to them, and the angel said they should measure, they should use a tape and measure between that town and this town. To whichever town he is closer, then they should receive his life. And then Allah asked the half of that town to move, and this one should come closer, and he was found that he is closer to the pious land, and his life was received to Eliyin, to the Jannah. Another example was mentioned, many of the examples. Then also he said we have to have a belief in the future occurrences, that whatever was mentioned by the Messenger of Allah that is going to occur in the future, we must believe if we are definitely, if we are certainly Muslims and mu'min, like the torment of the grave and the mercy of the grave, then the punishment during our death, or the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, the same thing applies to the day of judgment. Malam said there are some group of people in the Islamic community who are arguing that there would not be torment in the grave. Allah cited a good example that will give you the way out. It will brainwash your mind, and you will have the belief in what has been said by the Messenger of Allah. The Malam said there are certain relationships between soul, about 5 relationships. One is the relationship of the soul between the soul and the womb of his mother. When he is in the womb of his mother, the relationship between the soul and the body is different from the relationship that the soul has when it comes out to this world. He said in the womb of his mother, he is going to be fed through placenta, and he is going to defecate through placenta. But when he comes out to this world, he is going to take it through his mouth and defecate it through his anus. That is a different thing in this relationship. Then also another relationship mentioned by Malam is the relationship of the soul and the body during our sleep. Malam mentioned that you could have a dream that you become a king in your dream, and after waking up from your bed you find out you are just a mere common man. Also you might have a dream of becoming a richest man, going to different countries, but you will find you don't have even a single cover. Why do you believe that dream happened and it is not real? If at least you are going to argue on what has been mentioned, that you are going to be punished in the grave. Another one is the relationship between the soul and the body in the grave. That is another one, that Allah is going to punish grievously those that offended him in their life here in the world when they went to the grave, and he is going to have mercy on those that obeyed him in their own lifetime. Then also the relationship between the soul and the body in the hereafter, that is those that went to Al-Jannah will have the mercy of Allah, and we ask Allah to count us among them. And those that are going to the hell of fire, they are going to receive the torment and the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. After this Malam mentioned also the unique nature of the messengership of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that those messengers were sent to different nations and tribes, but the messenger of Allah was sent to the whole universe. Secondly,
during the lifetime of each and every messenger of prophet, you will find out he will survive. He will live with another prophet. Prophet Ibrahim lived with Prophet Ismail and Ishaq. Prophet Shuaib with Prophet Musa. Prophet Musa with Harun, and many of the examples. But Prophet Muhammad was sent when the whole world was having not a single messenger. About 600 and about 570 years the interval between the message of Prophet Isa and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That shows the unique nature of his messengership. Another unique nature of his messengership is the messengers and prophets sent by Allah subhanahu wa ta'ala received scriptures and miracles, but their miracles is different from their messages. They have the books as the law that will be obeyed, and they have also the miracles, different miracles from their message. Prophet Musa has the miracle of turning a stick into snake or hand into light. Prophet Isa has many miracles of bringing back death to life, and also telling you of what you eat and what you have left at home. But Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the Quran itself is the real miracle of the Messenger of Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And also the Quran, Allah called other scriptures that they contained light and Sharia, Huda. But the Quran itself is the light. Malam mentioned a lot of verses. And also the Quran is an all-encompassing testament. It consists of everything. Prayer mentioned by Malam is there in the Quran. If you want to fast, it's there in the Quran. Zakat mentioned by the Quran. Hajj is mentioned by the Quran. If you want to go for a business transaction, it's there in the Quran. Marriage is there in the Quran. Politics is there in the Quran. There is no single issue that has not been mentioned by the Quran. Therefore, not a single Muslim, please, should open his big mouth and say, no, we lack something in the Quran. Everything is in the Quran. Therefore, it's the greatest miracle given to the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. After all this, Mala mentioned that this is an introduction. The main body of his lecture is about Mawlud. Why? Because we are now in the month of Rabiul Awwal, and he knows that many people, particularly in the northern part of this country and the southern part, or in the world at large, many people are now making preparations or are even engaged in the performance of this Mawlud. Malam said, since God has mentioned that he sent Messenger of Allah Muhammad to bring message to us, and that message was rendered clearly and fully by the Messenger of Allah, therefore we lack nothing. We don't have anything to complain. Going by the history, every Muslim knows when fasting started. That is 2 years after Hijrah. When Zakat was made obligatory, 2 years after Hijrah. Even the performance of ablution was mentioned by the reporters of the hadith, and you will have the companion that reported that hadith. So now, if that is the case, then the question here is, when was Mawlud initiated and who reported the hadith? Yes, that's what Malam is asking now. If at least you are going to argue that Mawlud is authentic, is allowed, is Sunnatic, is Islamic, then when was it initiated? And who reported among the companions of the Messenger of Allah, who reported the hadith? Let us have it. Hatu burhanakum, prove your evidence. That's what Malam is asking. Then Malam went on to explain the history. He said, if we trace back to the history, we'll have two different opinions of scholars on when this Mawlud started. The first opinion mentioned by the scholars was that this Mawlud started in about 630 years after Hijrah by one king named
Abu Sa'id al-Kawkabari. Abu Sa'id al-Kawkabari is a king of Irbil near Mosul, Iraq. This king was the one that initiated the Maulud. So look at the interval between the death of the Messenger of Allah and the initiative brought by this king after 630 years to start a Maulud. Is it an evidence? Is it an evidence that Maulud is allowed or is sunnatic in Islam? Another opinion said by the scholars that Maulud was started by a Shiite kingdom. They are called Al-Fatimiyya, about 380 to 400 after Hijrah, years after Hijrah. And in their own time, during their own time, their Maulud is classified into six. Afwan. Maulud al-Nabi, that is the celebration, the celebration of the birth of the Messenger of Allah. Then Maulud al-Ali, Maulud al-Fatima, Maulud al-Hassan, Maulud al-Hussein, and the Maulud of their own king of that time. So which means this is bid'ah. It's something that has been initiated by other people, not the messenger and not the companions. So is it a clear evidence that Maulud is authentic or is acceptable in Islam? It is not. Then Malam went on to say about the scholars' consensus on this issue of Maulud. He said, consensus of ulama, scholars, have gone that Maulud is bid'ah. It is bid'ah. It's something new. The only word of contention here is it good or bad? Is that bid'ah of Maulud good or bad? Then Malam went on to explain. If they said it is bid'ah, then there is no need to mention either good or bad, because the messenger said kullu bid'atin dalala. Every bid'ah that has been initiated by people, it is dalala. It is going astray. Therefore there is no need to say it is good or bad. Bid'ah is bid'ah. Then another hadith, the messenger said, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Whosoever brings anything new to this religion that our command is not on it, then that thing is returned back to him. It will not be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. Malam said, this Maulud was not performed during the lifetime of the Messenger of Allah, neither the lifetime during the Khilafah of Abu Bakr, neither the Khilafah of Umar, nor that of Uthman, nor that of Ali. And between Umar or Abu Bakr and Umar there are about 30 years. Then if at least Maulud is authentic, is acceptable, is Islamic, is Sunnatic, why these responsible people do not start it? Why did they not initiate it? If at least it is good. And even he himself, the messenger, could have said, okay, when I die, please try to make Maulud for me. Try to remember me. But he had not mentioned this. Then why should it be taken as Islamic? Therefore, no need to quarrel. Malam said, the scholars of this present dispensation, there is no need for them to quarrel. If at least you are going to argue with those people that are backing this Maulud, ask them the following questions. Number one, in the books of fiqh, jurisdiction, Islamic jurisdiction, Malikiya, right from Qawaidi, Akhadari, and what have you. Ask those people that are backing Maulud, that the scholars that wrote those books, are they ignorant about the Maulud? Because it has not been mentioned by one of the books. Allah even swear that there is no any other place that this Maulud was mentioned in those books. Then are they ignorant of this? Were they ignorant of Maulud? Secondly, or have they forgotten to write it? Or maybe they are hiding the knowledge given to them by Allah. Then if you cannot answer this question, then we say Maulud is not good. Finally, he went on to the history of the day the messenger was born. He said even the scholars that reported the issue of the day the messenger was born, they differ in opinions. Some were saying 12th Rabiul Awwal, some are saying 20. Even some scholars are saying he was born in Rajab. So if Maulud could have been authentic,
why should there be no consensus of scholars on the day that Messenger was born, if it is as important, as significant as the prayers and Hajj? Why was it not reported by those scholars? And the last issue mentioned by Malam is maybe the reasons that could have been mentioned by those people why they are performing Mawlid. They will say, love for the messenger, love for the messenger, love for the messenger. He said, it is somehow lunatic. It is irresponsible. It is irrelevant. It is insignificant for a Muslim not to remember the messenger of Allah, not to love the messenger of Allah until on that day. Because you could only love the messenger through obedience to him on what he has mentioned. Through love for us, performing your prayers at the right time, going to Hajj, paying zakat and what. That's the way you can show the love you have for the messenger of Allah. Secondly, there is no relationship with any of the scholars of thought, either Malikiya or Shafi'iyya, because some people